Assalamu alaikum. Malam, 'yan kwanakin nan na cikin watan Ramadan da muka ɗan samu dama kake amsa min tambayoyi, sai nake la'akari kan cewa lallai maganan Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'anin nan bai bar komi ba. To shine sai nake so ko akwai wata addu'a da za mu samu daga cikin ita Alƙur'anin wadda idan mutum ya yi ta Allah zai taimaka mishi bayan huɓɓasa da yi wajen samun ƙarin ilimi? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Lalle kamar da kace Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa ma faratna fil kitabi min shay, ba mu saken komai ba, komai a cikin Alƙur'ani mun yi magana akan shi. To don haka wannan ma addu'a da kace ta neman ilimi lallai ya zo a cikin Alƙur'ani a aya ta 114 a cikin suratu Taha. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa fata'ala Allahul malikul haq wa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Allah Maɗaukakin Sarki anan ya umarci manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa ka ce ya Allah ka ƙara man ilimi. To nan kuma umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne ga al'umma shi baki daya. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki har wa yau ya gaya mana can a cikin wata aya cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Lalle a gaban kowa, a gaban duk mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Sannan Allah har wa yau ya ambata cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimin da aka baku ba komai bane, dan kaɗan ne Allah ya baku. Da haka a koda yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ta neman ilimi, Allah shi ƙara mashi ilimi, kamar da ya zo a cikin hadisin da Imam Tirmizi ya rawaito a cikin sunan Tirmizi da Imam Ibn Majah da kuma cikin Musannaf Ibn Abi Shayba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana addu'a Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni bima yanfa'ni wa zidni ilma. Wannan addu'ar da Annabi ke yi, ya Allah ka amfanar da ni da ilimin da ka bani, ya Allah ka bani ilimi kuma mai amfani, ka ƙara min ilimi ya Allah. Har wa yau idan muka duba a koda yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'in shi yana neman addu'a kamar game da neman ilimi, kamar a cikin hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wannan sai ya nuna cewa lalle neman ilimi a koda yaushe abu ne wanda ake neman mutum ya ci gaba da roƙo. Kuma wannan ilimi idan aka ce ilimi duka da na duniya da ilimin addini da na komai, duk da cewa ilimin na addini shine kan gaba, sannan kuma ilimi na alƙur'ani shine kan gaba, amma duk nan idan aka ce rabbi zidni ilma ya hada ilimi a kowane ilimi na duniya da na addini baki daya. Don haka wa qur rabbi zidni ilma ita ce addu'ar da ya kamata mu rika yi a koda yaushe. Aya ta 114 a cikin suratu Taha. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan malam.